بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا رسول الله الصادق الوعد الأمين. اللهم صلِّ وسلِّم وبارِك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. باهك يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya zagayo da mu wannan rana ta talata 18 ga watan Rajab hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 445 kuma 30 daidai ko 30 daidai ga watan 1 shekara ta 2024. Kamar yanda muka fada a karatunmu na ƙarshe a cikin littafin Al-Asalibun Nabawiyya fi ta'amuli ma akhta'in nas, bayan idadda littafin cewa za a sanya littafi na gaba insha Allah shine raf'ul malami 'anil a'immatil a'lam. Wannan iqtirahi da aka yi na sanya wannan littafi din ya biyo bayan shawara, kamar yadda muka saba duk muka yi da sa karatu, to wani lokaci muna tattaunawa da shi shugaban wannan masallaci limamin sa Malam Mustafa Al-Harith, to haka kuma Malam Muhammad Thani shi ya fara iqtirahin kawo wannan littafi, sannan Malam Mustafa ya goyi baya, sannan nima na yadda na miƙa wuya, ba don komai ba, saboda gamsuwa da dalilan da suka faɗa, wanda a matsayinmu na ɗaliban ilimi to lallai wannan littafin mu ya shafa kai tsaye kafin ya tafi ga jama'u game gari. Amma mu ɗaliban ilimi waɗanda daga cikinmu ake fitar da malamai, to wannan littafi kai tsaye ya fi shafarmu a keɓance, sannan kuma ya game kowa da kowa a matsayinsa na musulmi. Wannan littafi na babban malami ne Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullah. Shi wannan bawan Allah ya fi ƙarfin ka tsaya ka ce bari ka yi tarihinsa, don sai ka cinye kwana da kwanaki, wata da watanni, kana tarihinsa. Babu wani wanda ke jingina da musulunci wanda bai san wane ne Ibn Taymiyyah ba, ko da ta hanyar suna ya san wane ne wannan babban malami. Hatta waɗanda ba musulmai ba, musamman marubuta tarihi, hatta waɗanda suke masu aƙida ta falsafanci ahlul kalam, waɗanda ba musulmai ba, hatta mulhidai waɗanda suke yaƙi ma da samuwar Allah ɗin, sun san wane ne Ibn Taymiyyah Al-Harrani ta dalilin ƙila tattaunawa da ya yi da su, kuma ya kashe su, ya nuna masu ɓata da suke a kai. Almuhim, ba za ni ɓata lokaci a kan ba da tarihinsa ba, za mu tafi ga karatu ne insha Allahu. Akwai wani tahqiq na wannan babban malami a Sheikh Abdulrahman bin Ahmad, wanda ya ɗan yi sharhi da ta'liqat a kan littafin. Ni kuma na ga in yi amfani da musamman wasu kalmomi a cikin muqaddiman mai ta haƙiƙi,
wadanda su za su share mana fage su mana bayani mu fahimci ma ina littafin ya dosa mu fahimci mu kanmu me manufar mu ta karanta littafin kafin mu shiga shi abinda mai littafin ya rubuta a cikin littafin sa akwai a abinda ya rubuta a cikin littafin nasa wanda a dunkule hanya ce aka nuna mana mai kyau ta yanda ake neman ilimi kuma ake samun ilimin kuma ilimin ya albarka hanya ce aka nuna mana ta yaya ake mu'amala da sabanin da malamai suka yi sabanin da ya auku tsakanin malamai wannan ya ce kaza wannan ya ce kaza shin ya ake mu'amalantar wannan sabanin ba tare da kasawa ko wuce gona da iri ba wannan a dunkule kenan bari mu dan fadi abinda malam ya rubuta shi mai tahqiq yana cewa bayan bismillah da muqaddima da ya dan fara a sama yake cewa lalle jagororin musulunci malaman musulunci suna da matsayi mai girma madaukaki a cikin zuciyar duk wani mai imani wanda ke neman ya gane indai a zuciyarka kana da imani kana son ka fahimci addini to malaman da suke masana addinin suna da kima da daraja madaukakiya a zuciyarka din mai neman gaskiya da shari'a to malamai na da matsayi a cikin zuciyarsa saboda da malamai ne mutane suka ga hanyar gaskiya din har suka bi ta ta hanyar malamai mutane suka samu yarda Allah subhanahu wataala in an tayi lahira kuma suka samu aljannarsa su malamai ma abota ilimi su ne waɗanda Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa su suke jin tsoron shi inda yace innama yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama sanne dai kawai waɗanda ke tsoron Allah daga cikin bayinsa su ne malamai kuma Allah subhanahu wataala su din ne yake cewa da waɗanda suke da sani da waɗanda ba sa da sani za su taba zama ɗaya ba su taba zama ɗaya amma ba mai wa astuwa ya gane haka sai masu hankali idan muka dauki mai ayar take nuna mana duk wanda ya kasa gane da wanda bai da ilimi da mai ilimi ba ɗaya suke ba to wato mu ci hankalinsa bai da hankali domin mai wa astuwa ya gane shine ma abocin hankali mai hankali innama yatadhakkaru ulul albab don har ya kasance Allah subhanahu wataala ya bada labari cewa mu'minai duk masu imani suna jibintar junansu da soyayya wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd duk mai imani yana jibintar wani mai imani dan uwansa shi yake so shi yake kauna shi yake jibinta al'amarinsa to kuma Allah ya yi wannan bayani to me tsammanin ka me zatonka ga masu ilimi waɗanda su sune fitila me yaye duhu malamai sune fitila me yaye duhu waɗanda ake shiryatuwa ta hanyar su a cikin duffai in ka shiga duhu ba masu haska kama ina za ka sai malamai to in har zaka jibinci dan uwanka mai imani to fa min babi aula ka jibinci malami Imam al-Ajurri ya buga misali Allah ya ji kanshi a cikin littafin shi akhlaqul ulama inda yake cewa me tsammanin ku me zaton ku ya ku bayin Allah Allah ya ji kanku wani tunani za ku yi game da wata hanya wadda take akwai jarrabobi da musibu da bala'o'i a cikin wannan hanya
kuma mutane sun buƙaci dole wannan hanyar za su bi su tai inda za su kuma ga duhun dare a cikin wannan hanya duk matsaloli na tashi hankali akwai ta dalilin duhu in har ya kasance ba su samu hasken da za su bi ba wannan hanya ba ta biyuwa tuwa za su wanzu ne a cikin dimuwa da kidimewa to sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo musu fitillu wadanda za su haskaka da wadannan fitillun su ga ina suke tafiya a cikin wannan hanya dan su kakkauce mu wadannan matsaloli da bala'o'i da fitintunu wadanda ta dalilin duhu za su iya auka musu to sai Allah ya kawo musu haske sai suka bi hanyar suka wuce salin alin suka kubuta to ana nan kuma sai ga waɗansu jama'un daban daga cikin mutane su ma suka biyo wannan hanya sun fara bi kenan suna tsakar tafiya sai fitillun da ke ga wannan hanya duk sai suka mutu fitillun da suka haskaka musu suke tafiya a cikin wannan hanya mai kwazazzabai da matsaloli a kanta duk sai fitillun suka mutu kaga ba su sani ba wa za su fada muwa wanne namun daji ne zai same su wani rami za su fada wani kwazazzabo duk matsaloli da fitintunu na kan hanya ba su san ina za su ba ta dalilin mutuwar fitillun sai suka wanzu cikin duhu malam ya ce ka suranta me yi tunaninka ya za su yi ko dai su ci gaba cikin fagamniya ko kuma su yi tsaye inda suke to sai malam yake cewa haka malamai suke matsayinsu a cikin mutane su ne fitilar da ke yaye duhu domin da yawa daga cikin mutane ba su ma sanya za su yi ibada ba ba sanya za su bayar da farillai ba farallin da Allah ɗin ya ɗora musu to ba su ma sanya za su yi shi ba sai ta hanyar malamai ba su sanya za su nisanci ababen da Allah ya haramta a kansu ba sai ta hanyar malamai ba su ma sanya za su bauta ma Allah subhanahu wata'ala ba a dukkanin abinda halittun Allah suke bauta ma Allah da shi ba su ma sani ba dole sai ta hanyar wanzuwar malamai idan malamai suka mutu to mutane za su shiga dimuwa za su kidime ilimi zai dusashe ta hanyar mutuwar malamai jahilci zai bayyana ya watsu a cikin ƙasa ta hanyar mutuwar malamai malam ya ce fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un saboda musiba ce musibatun ma'azamaha 'ala almuslimin musibar da me ya girmanta a cikin musulmai a ce malami ya mutu to zaka iya gane cewa malami na da wannan daraja a zuciyarka me ka dauki idan malami ya kwanta dama ya mutu kana wannan hararas abin nan da aka faɗa mutuwar shi za ta haifar da rayuwa cikin jahilci mutuwar shi za ta haifar da rayuwa cikin rashin sanin ya za a bauta ma Allah in ka damu to kai kake da wannan abin da aka faɗa din na kimanta malamai da sanin darajarsu amma in baka damu ba to kuma kai ne kake cikin wannan fagamniya ta duhun duhununu wanda kake rayuwa a cikinsa na jahilci amma kai baka gane kai jahili bane ba ma baka san yanda zaka bauta ma ubangijinka ba shi yasa wani lokaci idan ka ji wata tambayar an sharuta to zaka yi mamakin a ce wanda yayi ta bai taba sanin wannan al'amarin ba na taba faɗa muku cewa akwai tambaya da aka taba mun cewa mai tambayar na cewa a rubuce ita bata taba ji ta taba sani cewa idan mace tana jinin haila mijinta bai kwanciya da ita ba ta shi da ita duk daya sai da ta ji karatu ni ne karatun ni aka yi matambayar kaga wannan ya nuna cewa haka aka rayu ba a taba damuwa da malamai ba da sanin darajarsu da kima su ballantana har a je wajensu alal aƙalli
ayi tambaya ta addini kuma wannan rashin damuwa da addinin da rashin sanin kikkiawa ko cikakken manufar da aka halicci mutum saboda ita ta bauta shi ya haifar da waɗannan abubuwa mutum ya san cewa dole an halitta shi ne dan ya bauta ma Allah dole ya tambaya ya zai bauta ma Allah din ko ba wanda zai bashi wannan amsa sai ta hanyar malamai sune zasu karantar da shi ta yaya zai bauta ma Allah ubangijinsa ya zai sauke farali to malam yake cewa wajibi ne a jibinci al'amarin malamai wajibi ne a so malamai wajibi ne a yi ma malamai addu'a ta gari wajibi ne a rika ba malamai kariya da ka ji wani zai soki malamai kai ka ba da kariya ga malamai ba wai malami ba ko dan uwanka musulmi wanda ba malami ba ka ji wani wuri za a ci mutuncinsa kai kuma ka gyara ka hana a ci mutuncinsa misali za a fara ambaton ka zaka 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 ce baka san yana da wani alkhairi bane sai wannan abu ka hana yanda ka juyar da a ci mutuncinsa haka manzo Allah ya ce Allah zai juyar da fuskar ka daga shiga wuta to ina ga malami da an gama soke malamai gaba daya an gama soke addini mutane ba su gane ba za a rayu ne a cikin wata irin rayuwa mara kyau ta fagabniya duk a rude yake amma kuma an rasa mai hankalin da zai ce ga hanyar can ana jin nauyin abita saboda an riga an bata ta kuma yahudawa su suka fara waɗannan tsare-tsare sai ƴan kanzagin su suka zo suka biye musu suka rika kuzuzuta abun amma ainihin musulmi mumini wajibinsa ne ya so dan uwansa mai imani ya rika masa addu'a to ina ga malami kuma ya rika bada kariya gare shi wal timasul azari lahum kuma ka nema musu uzuri ai ba annabawa bane su ai ba manzanni bane su ba malaiku bane balantana ka ce la ya'suna allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaru in har kai da ba malami ba za ka iya gano kuskuren malami ai ko kai ma a gaishe ka to kamata yayi kuma ka nema ma malamin uzuri ballantana mafi yawan abinda ake kuskurantar da malaman akan shi mafi yawan ba kuskuren bane ba domin malami shi ya san malami shi ne zai iya cewa malam wane yayi kuskure amma wanda ba malami ba ta ina zai iya gano malami yayi kuskure ta ina mai kudi shi ya san mai kudi haka malami shi ya san malami baka da ilimi taya kai ka gano cewa malam wane ba daidai yake tafiya ba saboda haka kamata yayi in kaga kuskure ga malaminka ka nema masa uzuri akwai masu cewa ba malam ka dai ba ko ma wane ne nema mai uzuri har in zai kai 70 ya kai in duk baka samu ba ka ce la Allah yana da uzurin kai ne baka san shi ba in har baka samu uzurin da zaka wa dan uwanka ba to ka ce ba mamaki lalle yana da uzurin kai ne baka san shi ba shikenan da yawa wata fatawa da zaka ji wani malami ya bada duk ba taimako daidai ba inda kai ne kake a matsayin da yake wanda tafi wannan zaka bias to baka san matsayi da yanayin da ya tsinci kansa ba har wannan fatawa ta fito daga bakinsa kila kalubalen da yake fuskanta a inda yake wannan ita ce fatawa mafi sauki da zai bias kai kuma wannan kalubalen da yake ciki har ya bada wannan fatawa kai a yankin ku ko karamin talaka ma bai da wannan matsalai ballantana babban malami to me saboda ka nemo mai uzuri ba ka ce watakila kamar da aka ce wani malami ya aje karnuka a gidan shi sai aka dinga fada ana cewa to malam wani wa karefa ga manzo Allah yana cewa gidan da ke da kare mala'ikan rahama bai shiga sai aka dinga kwakule ana nemi a fitar da shi da labari ya kai mishi sai yake cewa shi malamin da ya faɗi wannan maganar da a zamani na yake zaune da hazza ko kima sai ya aji saboda haka ya kamata ka nema ma malamin ka uzuri
Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah yana cewa wurin siffanta malamai masu ilimi yace godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sanya ma kowane zamani sauran da suka rage na malamai bayan yankewar manzanci bayan yankewar manzanci to sai a wanzar da malamai suna kiran mutane suna kiran wanda ya bace zuwa ga shari'a suna nuna ma mutane abin da zai cutar da su su kauce mishi suna raye waɗanda suka mutu ta hanyar littafin Allah suka mutu ta hanyar me ta hanyar jahilci wanda ya zauna cikin jahilci kaman matacce ne suna haska kama makafi jahilai kenan suna haska kama su da hasken Allah subhanahu wataala hasken manzanci Imam Ahmad bin Hanbal yace da yawa daga sauran kisan shedan wanda shedan ya riga ya kashe shi Allah ya mai gamdakatar malamai suka yi kicibis da shi suka rayar da shi da yawa mutumin da ya tafi ya riga shedan ya gama da shi ko ta ina gaba da baya Allah ya mai gidan dogon haduwa da malamai shikenan suka rayar da shi da yawa wanda yake batacce rudadde kidimamme wanda dimuwa ta kama da yawa ya hadu da malamai malamai suka shiryatar da shi Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa kai me yayi kyawun tasirin malamai ga mutane babu to amma kuma me yayi kai munin tasirin su mutane akan malamai babu malaman da suka zamanto a wannan matsayin a cikin al'umma sai zamanto su kuma al'umma suna mu'amalanta su da cutaswa me yake kai munin wannan abu malamai sun yi tsaye tsayin daka duk wanda ka san na sha fadin wannan kalmar ina tausaya ma malamai duk wanda ka san Allah ya mu wata baiwa ni dai a iya kadan nazari na boyan baiwa shi yake yana sayarwa amma banda malamai kyauta za su ba mutane daruruwan bai wanda Allah ya ba su su kara gaba la nuridu minkum jazaa'an wala shukura in sun ba da wannan bai wanda Allah ya ba su ko nufin ma a saka musu ko godiya ba sa nufi sun yi don Allah sun yi gaba amma ka je ka gama karatunka da zaka yi na duniya ka zama engineer ka zama barista ka zama wane ne ka zama wane ne mu gani in zaka ba da shi kyauta ana ba da kyauta amma malamai fa abinda kuma aka kashe maka kai bokon wallahi wani malamin ya kashe linkin balinkin sa ba wai malamai ba munan yan kananan almajirai almajirai ni ina ganin litafan da nake da su yanzu dan kana da naira miliyan 1 baka isa yansu litafan da nake da su na karatu yawa ni dai na san bango ne guda daga farko har sama banda na kasa dake aje bango ne guda a matsayina na almajiri ba kuma kai ka sai mun bani na saya kuma dan in yi karatu in gani in gane ni ma in baye fi sabilillah irin yanda aka bani amma tai ka tara ire-iren waɗannan a wani kalar abinda ka je kai a gani in zaka bari shi kyauta to wanda ya zamanto da haka kuma shine ya gama maka kirkin kai kuma ka mu'amalance shi da mummunan mu'amala ai ko wannan abu yayi muni malamai su suke kawar da duk wani wata karkata ta abin nan wadanda suke masu zurfafawa ɗan wuce gona da iri wanda suka kawo mu littafin Allah malamai ke fadakar da al'umma su ganar da su masu da'awa mabannata masu jingina ma kansu abinda ba haka ba basu kai malantar ba basu tafasa ba sun kone sun zo da barna malamai ke nuna barnar su jahilan da ke kawo tawili mutun ya ba daidai ba kuma ya tawili malamai ne ke nuna wannan tawilin mara kyau ne ba taccen tawili ne har dai inda da yake tsanta tsanta nake ba zan karanta duka ba akwai inda shi malami yake cewa
me yasa mu mafi yawan daliban ilimi a wannan zamanin namu me yasa me su suka karkace mu wannan hanya ta magabata wurin girmama da malamai da musu addu'a ta kwarai da nema musu uzuri in suka yi kuskure da ba su kariya ga duk me nema ya ci mutuncinsu me yasa aka samu har daliban ilimi a wannan zamanin namu sun zo sun karkace mu wannan tsarin sun bijire mu wannan tafarkin mai kakke shine tafarkin daratta malamai da kimanta su da yin ladabi ga malamai ta hanyar magana da aiki wani abin da zai shashshabo ka ji ya yaba ma malami wallahi in abinci ne ko kare bai cin shi ko kare bai ci ballantana abin da wani zai yi ma wani ta hanyar aiki na wauta kai da kake cin mutuncin malamai baka tsoran cikin malaman nan ka tabo wali man adali waliyan faqad adantuhu bil harbi yazi ya zamanto cewa ba da malamin kake ba da Allah kake yi wa zai fada da Allah kuma ya ci nasara to Allah ne maka yayi kuwar in ka taba mai waliyin sa zaka cutar da shi to ya maka yayi kuwar yaki sai Allah ya yake ka sai ya kuma ya gama da kai malai yake cewa zaka ga mutun daya daga cikin daliban ilimi bai kai ko ina ba domin duk wanda ya san karatu ya san shi yana ƙara shiga shi yana jin tsoron shi amma wanda bai san shi ba zai tsaya kaman bakin gefen teku ne yana fachal da ruwa ya fito yana daga hannu yana off ni tun ya zurfafa kaman teku ne ƙara zurfi yake ciki yana ƙara nisa yana ƙara ganin fadin sa yana fahimtar abin da yake fahimta abin da ya fahimta baya yanzu kuma ga abin da yake ciki na fahimta ga kuma abin da ke gaban shi akwai saura haka wanda ke karatu ya san ilimi haka yake kallon ilimi amma wanda bai da karatu bai kai ko ina ba shine zai rika fankama yana bugun gaba yana kuma maida ma malamai manya rabbaniyun da daddu a ilimi a shekaru kuma yana maida musu martani yana cin fuskarsu yana cin mutuncinsu baka san da akila in kana da sauran wato kirki a wajen Allah subhanahu wataala ba daga ran da ka taba mai wani nashi daga ran nan Allah zai kore ka daga fadarsa ka ja makanka duk abin da ya faru to wadansu ba su kai ko ina ba a matsayi na ilimi ba su samu komai ba na ilimi amma suna sukar malamai masu ilimi gaba daya musamman manyan malamai sai ka ga babban malami ya faɗi magana sai ka iske wani dan tatsitsi dan tamatsitsi ya koma yana maida martani yana suka ga waɗannan malama shi ba kowan kowa ba in dai da gaske ilimin ne zaka yi magana akan shi kai ka sa ko waɗanda suka fika ko to ka bari kuma akwai daidai da wannan malamin ko to ka bari ka gani me za su yi kuma akwai wanda suka fi shi ka bari ka ga me za su yi amma kai asuwa a matsayin me kuma daga ƙasa ake farawa ka rena ka wulakanta limamin anguwarku da malamin anguwarku tun daga malaminka ma na islamiya da malaminka na allo to ka faɗa mini wannan su suka wahala da kai su suke tare da kai ka fi cin amfanin su fiye da na nesa baka girmama su ba baka kimanta su ba wai zaka daratta mutum bai taka karaya karya ba bai samu komai na karatu ba yana manyan malamai raddi wai yana wawantar da ra'ayoyinsu babban malamin ya faɗi magana ya ce ni ga fahimta ta kawai sai ya zo ya wawantar da shi ya gaje yana cewa ai wannan jahilci ne kuma wai nan wai malami ne ina yi karatu jahili ne babban malami saboda ya faɗi fata wadda ta saba maka kake ce ma jahili malami kake ce ma jahili
To ke asuwa ina ke karatun ga nan ba kuna kawai gare mu yau ana daukar lahallari mata ta sallah aka ba mu aka ce mu karanta sayyidun mai raina fata ahalari amma mutun da bugun gaba yana ya wuce shi malami ne in ka bashi kawaidi wannan ya karanta wallahi bai iya ba to ina ma ya karance shi ina ya karanci kawaidin balantana ya karanta yana rena kokarin su kuma wai duk wannan a karkashin lemar humri jalun wa nahnu rijal ai su ma malaman mazaje ne mu ma mazaje ne a haga malin yace wannan lalle barna ce ko kuma karkashin lemar cewa wai kowa ana karban maganar shi kuma ana kyalimin ana kyalime maganar sa sai malin yace eh wannan kalmar gaskiya ce amma manufar ta barna ce ga shi irin wannan mutumin lalle kowa in yayi magana in tai daidai ana karba in ta saba ana bar mai maganar sa wanda kada ya kubuta daga wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi duk maganar sa abin dauka ce ba ta yaswa ta sai malai yake cewa sai wannan miskini balarabe yana so ya tausaya maka sai ce maka miskini sai wannan abun tausayi din sai ya koma wai shi ma yana ganin yana daga cikin wadanda za a iya karban maganar su a kyale wata bai san cewa malamai ne masu ilimi su ake nufi da kowane daga cikin su ana iya karban maganar sa inda ta dace ana iya kyalime maganar sa inda bata dace ba da malamai ake ba da kowane kan dambarin wa dabai naka ba da malamai ake mu shi shige ne muna mu rika saba ki giwaye suna fada ya kajunan su kace zaka ce rabo to ba kai ba ciyawan ma da ake fadan kanta wuyara da sha yace sai kaji mutun na cewa yaquluna hadha indana ghairu jaizin kaji mutun na ce mu dai auren mu wannan bai halata ba mu auren mu wannan abun bai halata ba sai malam ya ce wa man antumu hatta yakuna lakum indu so ai ku har ya zamanto auren ku abin da ma'ana kuna da auren mu suwaye ku da kuke da auren mu ku suwa ai mu auren mu wannan abun bai halata ba to ku suwa an fada cewa Imam Malik bin Anas rahimahullahu yana cewa babu wani abu a cikin wannan zamanin namu mafi karanci fiye da adalci mutane sun kasa yima juna adalci musamman malaman su musamman manyan su jagororin su to in har a zamanin shi zai faɗi wannan magani me tunanin ka a wannan zamanin da kowa ya nada kansa malanta wani ya sa wata riga bai taba cire ta shi malan ne wani ya sa wata alkyabba bai taba cire ta shi malan ne wani yayi rawani bai taba cire shi shi malan ne har tallan kansa yake shi malan ne ai alkarimu la yatahaddathu bi karamihi ba kai ne zaka je kai tallan kanka cewa kai malan bane ba su al'umma sun san waye malan din su ya kamata sanada shi ga malan ma ba kai ne zaka je kai tallan kanka a matsayin malan ba sai malamin littafi yake cewa ya ku bayin Allah ina horon ku ku je ku koyi tarbiyya ku je ku koyi ladabi a koyi ladabi a koyi ladabi yace da yawa daga cikin daliban ilimi sun rasa mafi yawa daga ladabi da tarbiyya ya ka junan su ma a matsayin su na daliban ilimi yace ina ga kuma ladabi da tarbiyya ga masu ilimi ya ka junan su ma suna rena kansu suna wulakantar da junan su a matsayin su na daliban ilimi ina ga kuma malamai ma'ana sun ki ba junan su haƙƙin su na tarbiyya da mutunci da kankan da kai da kimantawa ballantana su ba malaman su
Ede kullun kawai suka zagi cin mutunci cin fuska ga malaman. Yace me yasa saboda karamcin ladabi. Wani malamin yana cewa Mukhallid bin Hussein yana cewa mu a wannan zamanin mun fi tsananin buƙatuwa zuwa ga tarbiyya da ladabi fiye da yanda muke da buƙatuwa zuwa ga samun dan karamin ilimi. Ma'ana yanda zamu je mu samu ilimi dan taki dan kadan to abinda muka fi buƙatuwa fiye da wannan dan karamin ilimin shine ladabi mu je mu koyo tarbiyya da ladabi cikin magabata ke wannan magani ina ga mu malam yace da yawa daga cikin daliban ilimi kawai suka tashi suna zuwa ne su fara da neman ilimi ba sa koyon ladabi ba sa koyon ladabi kaji kuskuren da aka samu kazo ka fada ma ilimi kana tattare da cututtukan zuciya kai dan jiji da kai ne kai dan girman kai ne kai dan riya ne kai dan rena wasu ne kai dan ganin fifikon kanka ne akan wasu ka siffanto da girman kai ka siffanto da ƙarya ka siffanto da waɗannan cututtukan zuciya din maimakon ka tafi ka koyi ladabi da tarbiyyar da za ka gyara zuciyarka ka wanke ta ta tsarkaka sai ka je ka fantsama ka zurfafa wurin ilimi ba abin da wannan ilimin zai ƙara maka in ka same shi baka da tarbiyya sai ƙara lalacewa da rashin tarbiyya ɗan kaɗan ne waɗanda ilimi yake jan su ya gyara halinsu bayan da halinsu mara kyau ne ɗan kaɗan ne in kana son ka samu ilimi yayi albarka to har wa yau to ka gyara ɗabi'arka ka je ka koyi tarbiyya ka koyi ladabi bari mu baku misali ɗaya kanku ce na rena boko ina da sukar boko ni ma nayi bokon kuma shi ma har yanzu dai ina so in ƙara ka kalli abinda bature da yazo da boko ya koya mana yau idan ka je kai karatu kai ka tara kaza ka zama kaza ka zama kaza in ka tashi jawabi ko kai rubutu a littafi ko a takarda sai ka dambara ma kanka wani abu wasu abubuwa da yawa kafin ka faɗi sunan da babanka ya maka ko kuma sai ka fara faɗin sunan naka shikenan kuma sai ka dinga jera waɗansu abubuwa da kanka ko kuma mutum ya zo zai magana sai ka je yana ninewa ne ya rika kamba ma kanshi ka taɓa jin malamin addini ya zo yana lissafi yana cewa ni ne al'allama farida asirihi ashaikhul fani wa ne ne wa ya ta kamba makanshi sannan ya hudu sunan shi ka taɓa jin malamin addini na wannan saboda kana zurfafa a cikin ilimin addini yana koya ma ƙanƙan da kai ka cire girman kai kawai ba ka ba girman kai to kai awa amma wanda ba haka ba to za ka yi iskiya yana faɗin maganar da izza yana wani rena waɗanda ke gaban shi yana rena waɗanda ke gaban shi saboda shi wane ne shi kaza ne kai in ka zo dama da shi ka zauna yana ma wani kallon reni ne me ka karanta to in ka samu malamin addini da irin waɗannan sifofin bai karanci tarbiyya ba bai karanci ladabi ba sai ya tara ilimin kuma ilimin ya ƙi gyara halinsa to shi sa malamin yake cewa mu a wannan zamanin mu je mu koyo ilimi a ladabi ya fi mana shi muka fi bukata fiye da mu je mu koyo ɗan ƙaramin ilimi ma to kaji kaji ya kira wani malami ai wani mutum
saboda bai sa doctor ba sai yake ansa sai yace mishi kai na wuce nan da nake haka ni yanzu ni doctor ne to kage malaminka ne ni na sha fadi a karin kansa shi mai darajar da mukamin Allah ya kai shi to yi kankan da kai amma sauran waɗanda ba shi ba su bashi kuma kimar da Allah ya bashi tuntuni ina hudun wannan magana mutun ya zan malam tare kuka tashi kuke wasan kasa kila ma har zuwa sata mangoro ada yanzu Allah ya mai da shi malam ko ya samu wani mukami na gwamnati his excellency gaskiya ka kira shi da wannan matsayin da Allah ya bashi amma shi ya kankan da kai kada ya nuna cewa kai din ba kowa bane ba tunda abokinka ne shi idan yazo yana nuna maka cewa shi wani ne kace in wane kai ka san na sani amma gaskiyar magana kamar wanda aka ce wai ya je hajji ne ya zo ka kice mai alhaji laifinka ne baiwa ce Allah ya mai da daraja ya je aikin haji al'adan mu kuma tunda ba shara musulunci yace ba a cewa ba ka kira shi alhajin sa shi kuma kada ya rena maka wayo da jiji da kai cewa shi fa alhaji ne kamar yanda wani yace ka dai san hun naji ko kuma ni na biya ba biya mun akai ba to laihin me abin nan ne wanda duk ya kai ga wata daraja da Allah ya bashi ka bashi darajar sa kai ma in ba girman kanki tare da kai ba shi kuma kada ya rika jin wani abu da kumbura wuya da cikak kai kan shi na ta girma shi wane ne in ya taho kan hanya yana tafiya yana ganin inda akwai wani abu ba ƙasa ba da ita ita ka sai ga yana canza tafiya malam subhanallah wannan na cewa khaffifil wata'a ma adhunnu adimal ardi illa min hadhihi al-ajsadi yace kai wane sassauta tafiyar da kake na takon ƙasa da kake yi wannan ƙasar da kake takawa duk fatu da jikin mutane ne da suka mutu suka rube suka koma ƙasa yanzu kake takawa kai ma can Kano fa zaka mutu inda za a rufe ka bayan waɗansu shekaru shikenan sai ya koma abin nan gidaje da sauransu ni abun mamaki da ido na dai gashi dai ba kwana biyu ne ba kwana na ɗaya da wani abu ta Bahaushe amma na ga wurin da ni da kaina an rufe mutun da ni a wurin amma ya zama gida a yanzu na yi mamakin yanda wurin ya makabarta ta yi saurin komawa gida wurin gine-gine ni da kaina da ban kwana biyu ba na an rufe mutun da ni a wurin amma yanzu wurin kuma gida ne kullun na wuce ko da yaushe na wuce naga sai na tuno in tuno waɗanda na san an business a wajen katon kuskure ma Allah ya shirye da mu malam yace da yawa daga cikin masu neman ilimin suna ta farawa da ilimin ne ba sa neman ladabi waɗansu dalilin malaman nasu ba su tsaya suka fuskantar da su ga koyon ladabi ba ba su bayyana musu muhimmancin koyon ladabi ba sai kawai suka rakkaza musu akan ilimin mukan da wato kaman kayayyaki ne wai su ne za su jawo su koya musu ladabin to sai a samu kuskure kai karatu ka tara shi ya kambama ya bunƙasa amma baka canza hali ba me yasa saboda baka koyi ladabi ba baka koyi ladabi ba mahaifinka zai magana ka gwalishe shi mahaifiyarka ta yi magana ka kwabe ta malaminka ya magana ka ce ba haka bane ballantana aboki abokin fada Imam Malik rahimahullahu yana cewa yana bada tarihin kansa yace mahaifiyata tun ina dan karami ta kasance tana samun sababbin kaya sai ta yi mun rawani kaga saboda yaranta ba ma shike rawanin ba
ta samun kaya ta yi mun rawani ta nada mun rawani ina karami sai ta fuskantar da ni zuwa ga Rabi'a Rabi'atul Ra'i Rabi'a bin Abi Abdurrahman sai ta ce mani ya kai dana ya bunai ya kai dana je majalisin Rabi'atul Ra'i ka koyo daga hai'a dinsa ya sifar saya kamar saya ladabin sa ya tarbiya ka koyo wadannan wa adabi da ladabin sa qabla an tata'allama min hadithihi wa fiqhihi tun kafin ka koyo hadisin da yake bayaswa da fiqhun da yake karantawa tun kafin ka koyo su je ka koyo ladabi da tarbiya shi sai Imam Malik ya tashi da tarbiya samun irin shi a zamanin sa aiki duk malaman sa da ya koyon karatu a wajen su to waɗansu da yawa daga cikin su saboda bai raina su ba kai su suka taru suka nada shi suka ce wannan ya isa zama malamin da za a dauki karatu a wajen sa kuma a karbi fatawa daga wajen shi su malaman kuma da yawa da yazo yana bada karatun yana bada karatun da su suka koya mai irin baiwar da Allah ya yi mishi sai da yawa daga cikin su suka koma dalibai malaman sa sun koma daliban shi suna zaune yana a kasa yana zaune akan kujera yana bada ilimi shi kuma saboda kankan da kai bai taba kumbura wuyan sa yana ciccika ba yana ma malamin shi kallon reni ya fi shi iya furta magana kaza ya duk bai wannan ba wata maganar ma idan ya fade ta sai ya ce ga malami na nan shi ya koya min ita an yi lokaci da shi wannan Rabi'atul Ra'i din yana a masallaci kwance ba dalibi ko dai a gaban shi wurin karatu shi kuma Malik ga dalibai nan tururu tantsam amma da ya fadi magana sai ce ga malami na cin shi fadi min ita ina girman kai ya koshi da ladabi tun kafin ya fara karatu saboda ka ba magana rena magabacin shi babu tamma ka zo ka ce kawai kai ka tunkari karatu kuma karatun ka shige shi da bakan niyya karatun gano kuskure za a je wurin malami a zauna a saurari karatu amma manufar kawai shine ina za a je a tuntube shi za a ta yada ka dibi yanda medium mu take a yanzu sai malami ya zauna awa daya yana bada ilimi sai a zauna sai a kiro wata kalma wadda an san za ta tada hankali ba doko kafin ita ba ba doko bayan ta ba kawai sai a fada ko kuma inda yayi dariya wani abun ban dariya yayi dariya sai a dauko daidai nan sai a ce ga gani wayannan malamin addini ne amma jin da yake babbaka dariya to ihu zai maka haka ne Imam Malik rahimahullahu ya fada ma wani yaro daga cikin Qurayshawa yana masa wasiyya yace ya kai dan uwana al'ada balarabe kenan tunda ya girme shi sa'an mahaifinsa yake to mahaifinsa dan uwansa ne shi kuma dan sa ne shikenan sai yake ce mishi ya kai dan uwana ka je ka koyi ladabi tun kafin ka fara koyon ilimi yanda aka yi Imam Malik shi ma haka yake ma wadansu umurni da wasiyya tayi ka koyi ladabi tun kafin ka fara koyon ilimi sai ilimin yayi albarka sai ya zamanto babu cin fuska wurin koyon da wurin bias was Imam Az-Zuhri ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi kuma malamin Imam Malik din yana cewa mun kasance muna zuwa wurin malami babban malami mai bada ilimi sai mu je mu koyo ladabinsa ma'ana abinda muke koyowa na ladabin wannan malamin shi yafi soyuwa gare mu fiye da abinda muka koyo na iliminsa abinda muka koyo na ladabin wannan malamin shi yafi soyuwa a gare mu fiye da abinda muka koyo na ilimin wannan malami Imam Zuhri yake faɗin wannan magana hakan wani malamin Al-Husain ibn Isma'il yake cewa naji mahaifina yana cewa
mun kasance muna tattaruwa a majalisin Imam Ahmad bin Hanbal za mu kai gurgudan mutun 2500 ko sama da haka a majalisi daya lokacin da ba la speaker ba wata amsa kowa Imam Ahmad shi kadai yana bada ilimi ga cincirin don taron da yake mutun 2500 kai kace masallacin juma'a 2500 sai yace amma kasa da mutun 500 ne suke rubuto abinda Imam Malik yake fada na ilimi tuna kaga wannan lokacin mafiya ba litafin ki akwai abuge ba ana zuwa ne ana daukar ilimin a haddato ko kuma ana yi ana rubutawa sai yace amma cikin 2500 din nan kasa da mutun 500 ne suke rubuto abinda yake karantar da mu na ilimi wal baquna duk sauran nawa 4500 yata'allamuna minhu husnal adabi wa husnas samti sauran 4500 din suna koyo kikkiawar ladabin Imam Ahmad ne ta kikkiawar hay'arsa ita suke koyowa irin tace ko kaji na sha fadi wai me yasa magabatan mu iyayenmu da kakannin mu ba ilimi mazan su da matan su amma kuma sai tarbiyya cike da al'amarin su sannin mutunci sannin daraja san wadansu dalibai abokan karatu sun zo waje na shikenan a maganar da nake musu sai na koma ina rakkaza irin wannan magana ina magana akan tarbiyya musamman ga daliban ilimi su zama to masu ladabi ba masu girman kai ba masu wane ne ba masu sanin haƙoƙan junan su har ya zuwa ga haƙoƙan malaman su su san darajar juna mallam yana tsakan musu wannan magana sai wani dattijo ni dai koda na san shi dattijo na san shi kuma har yanzu yana nan koda na san shi dattijo ne ya tsufa duk ya hurhure har ya rankwasa kuma har yanzu yana nan sai zo ya gamu kofar gida an yi cincirundo sai har ya wuce sai ya dawo aka gaisa bayan gaisuwar da ya ta farko assalamu alaikum ya wuce sai gashi kuma ya dawo ni fa matsayin jika nake wurin shi dan ina sa ran dan shi ma ya haife ni a shekarun sa ba dan na tabbata ya girme mahaifina sosai to sai gashi ya dawo yana cewa assalamu alaikum malam lafiya na mance na wuce ban tambaya ba he da na wuce zuciya ta dinga bani wani abu lafiya kace a lafiya law dalibai ne sun zo mu gaisa yace to shikenan masha Allah Allah ya muku albarka ya wuce sai nake ce musu kun gani nace dan Allah wane ne ni a wurin wannan dattijan ni wane ne a wurin wannan dattijan amma kai haka zaka zo ka samu malamin ka kallan banza bi ishe ka ba kuma kace kai albarka a rayuwa kai albar ilimin ka kuma albarka ka ci fuskar malami kuma kai kuma a kasa samun wani rasa kunya beran tonka ya zo ya ma rashin kunya ai sai kai hakuri da duk yanda kaga an dama haka zaka shashi kai ma haka kai wannan mutum ho ba malami bane ba to haka zaka iske iyayenmu da kakanninmu malan ga cike da ladabin rayuwa ya san haƙƙin makwabtaka ya san ya haƙƙin zamantakewa duk wanda aka saba gani ko a masallaci ne da an ga kwana ɗaya biyu ba a ganshi ba sai kaji ana magana kuma a ce a ganshi yanzu fa ina ladabin saboda haka magabatanmu suka kwankwaɗi ladabi suka tafi da shi rayuwa ta yi kyau ta yi daɗi mu kuma sai faman tara karatun kana neman ladabi ka rasa to ire-iren waɗannan su kiyaye Allah ya kama su Allah ya ce ku kuka ja aka zagi addini na domin ba haka Allah ya zo da addinin ya saukar da shari'arsa ga annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa sallam to duk zagin da aka yi ma shari'a Allah ku kuka ja mata saboda ba ku da ladabi
Saboda haka kaga taron masu karatu amma sama da kashi nawa kashi 9 cikin 10 sun zo koyon ladabi ne fiye da koyon ilimi koyon ladabi fiye da koyon ilimi saboda haka sai ka iske malam sun iya magana in suna magana ka junan su sun iya magana kaga mutun ya san ya zai yi magana da yaro na ƙasa da shi ya san ya zai yi magana da na daidai da shi ya san ya zai magana da na sama da shi amma wani yanzu in ya ganka kai ma na sama da kai biyayya magana mai tsari mai kyau kai ma na daidai da kai sai je yana bambada ka cewa fadanci kake yi ko kuma tsoro gare ka to kai inda wannan shine rashin tsoro to tir da wannan rashin tsoro ka ga ya ma na sama da kai magana ba to tir da wannan rashin tsoro mun gani manzonmu sallallahu alaihi wasallam ya bi da mutane a hankali ai mun karanta al-asalibun nabawiyya ya bi mutane a hankali wannan tausasawa ta sa sun gyara kai kuma da ka tsaurara kai bango fada mana tunda kake wa ka shiryatas waye shiri ta hanyar ka waye gyaru waye gettu korewa kawai kake yi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa bashiru wala tunaffiru ko yassiru wala tu'assiru bashiru wala tunaffiru ku sauƙaƙa ka ku tsaurara wani malamin na cewa khudh minan nasi ma tayassar wa da' minan nasi ma takassar fa inna man nasu min zujajin illam tarafaq bihi takassar ki mutane da kake ganin su nan wurin kaman kwalabe suke kaman tangaran ne in baka bi sannu ba zai fashe a hannunka an ciri ba to haka zaka tausa musu haka zaka bi su wanda ka fahimci cewa to wannan ni da shi magana ce ta tsaurarawa to sai ka bi mai uslubi irin nashi amma ba burgewa bane ba ka ci mutuncin waɗansu kai don ka daga kanka ba burgewa bane ba na fada muku waɗanda suka ga wani dattijo yana alwala da hannun hagu ya haro can ya haro can ya haro can ya sama da ƙasa sai suka zauna yara matasa sai suka ce kai ya za a yi mu gyara mu wancan mutu sai ɗaya ya ce abinda za a yi mu je wurin shi mu ce gyara mana alwala ni in yi irin alwalar shi kai kuma kai mai kyau haka suka yi ka je aka same shi baba wai wai na yi alwala wannan wai shi wai ya ce wai ba haka ba ne ba da sauran na ce to a zo wurinka ka raba mana gardama shi kenan yara suka fara alwala shi wannan sai ya irin alwalar dattijan da suna kallon shi shi kuma wannan sai ya yi mai kyan da kan shi dattijan nan sai ya ce ka yara kun dai zo ku yi min wa'azi ne kun dai zo ku gyara min alwalata ne Allah ya muku albarka kuma ya gyara ya gyara kai barkaji ina da wani yanayi ɗaya tun a da yanzu dai kila na fara canza in aka zo aka daidaita sahu ina sallah tare da mutum in na ga ya ki daidaita sahu sai in ringa jin raina na ɓaci to kuma nake ƙara gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ku daidaita sahunku ko kuma Allah ya saba tsakanin zakatunku me ya saba tsakanin zakatunku ku ji ba kusan juna to haka muka yi sallah da wani sai na ga yana haka da hannun shi ka san ba a yin haka nan damtsan kai ya zo wurin haƙarƙarin kai manni ba a yi buɗa su ake sai na ga haka yake sallah to da na jini zuciyata tana nema gani cikin sallah kuma gani cikin tunanin shi to yayi irin wannan sai na kama hannun shi sai na gyara mai sai bayan ya gyara a wannan sujjada a sujjada ta biyu kuma sai ya koma yanda yake sai na kyale shi tunda na sallama sallah nake ce ma zuciyata Allah ya saba nayi ba daidai ba ya gama tasbihi na gama tasbihi sai ya ce mani chalgata malam ya ce kai hakuri naga ka gyara ma hannuna ya ce wallahi ban iya yin yanda kai yana ce ni ma naji a raina haka yana bashi hakuri sai ya ce a ina so in faɗi maka dalili ne ya ce kaga wannan hannun wajen karaya nawa ke jikin shi
na karereye nan dore dore ne nan sosai yace yanzu haka ba a rasa karafa guda biyu a jikin wannan karfe a jikin wannan hannun karafa yace ban da kudin cire su haka zan mutu da su duk sai naji ba dadi to kaga ban ci mutuncin shi ba ban ci fuskar shi ba wani ma bai ma san me ake ba amma duk da haka ga yana tsinci kaina to wani ba ruwan shi da wannan kawai da ya gani zai tashi ci fuska ya wulakanta ya wane ne wane ne koi mallam rabu nan shike fada mana cewa wai wani saboda zafin kai bai iya zuwa masallaci yayin nafila lokacin sallah bai iya zuwa da wuri amma da zaran aka kira sallar magriba zai rugo dan ya riga liman sai kabar sallar nafila ita kadai ga yana yi sauran salloli bai to ya gade ba wanda ya kula shi bai samu jama'a ba bai wane ne ba sai wata rana ya tashi kawai innal hamdalillah jama'a wato da kuka ga wannan sallah ina yin ta ne sai wani dattijo ya ce kai zauna wa ma ya ga kana yin wata sallah wa ma ya ganka laifinsa ne na farko da ya tsara ma sauran nafilfili din na biyu da ya zo ya karantar da su a karance kafin aiki to da abin zai zanto da sauki amma yanzu kaga ya tashi a'a wannan nafila da kuka ga ina yi sai ya ce wa ma ya ganka kana yi zauna shi ya ja tunda lokaci ya bari rufe mana magana daya mallam yake cewa ba fa ina nufin da wannan muqaddima da nemi ku ba yanda ya fadi ni ma haka zan fadi kuma ni ma haka nake nufi ba ina nufin wannan muqaddimar da nayi ba ta mu shiga wannan littafi ba ina nufin cewa anna ahlal ilmi la yaqti'una cewa malamai ba sa kuskure ba ni ba haka nake nufi ba wala taqaw minhum mukhalafat ba ina nufin wai malamai ba sa samun sabani ba wannan yace kaza kuma haka ya fahimta wancan yace kaza haka ya fahimta ba ina nufin haka ba sai dai sabanin nasu ba da gangan suka yi ba indai malamai ne na gaskiya ba da gangan suka yi ba ba da son zuciya bane ba suna da dalilai to dalilan ne zamu karanta a cikin wannan littafin na rafu'ul malam anil a'immatil a'la dalilan ne zamu karanta mu ba su uzurori yanda aka ba su uzurori mu yadda da abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan su da ire-iren su sun yi ijtihadi sun dace sun samu lada biyu sun yi ijtihadi sun kuskure sun samu lada daya mu yadda da wannan inda muka gane kuskuren nasu ba za mu bi su a kuskuren ba shine kadai mu nema musu gafarar Allah da yafiyar Allah shikenan ba cin fuska ba cin mutunci ba cewa jahile ne ba cewa wane ne ba cewa wane ne an tambaye wani babban malami cikin daliban mai wannan littafi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yanda aka ji dimbin ilimin sa duk duniya ta shaida da ilimin sa har makiyansa sun shaida da ilimin sa sun shaida kidi ba littafin da ya rubuta wanda ba a taba rubuta irin shi ba har yanzu akan kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya zage manzon Allah hukuncin shi kisa bi sunan littafi As-Sarim al-Maslul fi shatmi ar-Rasul zararran takobi ga wanda ya zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunan littafin kenan ya rubuta littafin fa ne yana daure a kurkuku ba littafi ko kwara kusa da shi amma kaje ka ga duk girman littafin kuma kaje ilimin da aka zuba a ciki daka ya rubuta littafin kuma yana a kurkuku a rashin zaman dadi to duniyar makiyansa ma sun san mai ilimi ne shi to shine aka tambaye ciki ɗaya daga cikin dalibansa cewa wai ko Ibn Taymiyyah bai hisi Imam Malik da su Abu Hanifa da su wane ne ilimi ba sai shi malamin da aka tambaya babban malami ne sai yake cewa taya zai fi su ilimi bayan daga littattafan su ya samu ilimi bayan daga littattafan almajiran su ya samu nashi ilimi da littattafan waɗanda kuke cewa ya fi ilimin
da littattafan almajiran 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 su shekara 100 na tsakanin su da littattafan su ilimi ta zai fi su ilimi kaji masu yi don Allah kaji kankan da kai ba kai ba baka iya komai ba ka zo kare na malaman da suka shekara 40 a soro suna bada ilimi wani yayi 50 wani yayi 60 wani sama da haka wani har ya mutu tun yana matashi yake bada ilimi har ya kai shekara 100 da wani abu yana bada ilimi saboda bai ji larabcin da kake ji shi bai cewa waladdallin shi abin da ya iya walallwalin irin wannan tsohon karatu da harshen shi iya bai cewa walmadmadatu sai dai walmalmalatu da kurkurar baki ai an yi haka da wani malamin zaure ku wanda dan islamiya ya zo jan baki zai fara qawaidi mai ce walmadmadatu ya ce me kace walmadmadatu sai ce kai walmalmalatu da kurkurar baki shi abin da ya iya faɗi kenan kuma duk da haka ya fi ka ilimi in ƙarya ne karanta kai bayani mana zalaƙar baki ce ka fi shi kuma kai ma za a samu ci kuɗin da ka koya sun fi ka to kuma kenan sun fi ka ilimi tana yiwu ka fahimci abin da ba su fahimta ba wannan yana yiwu haka ne amma duka ya mutum zai baka ilimi kuma ka fi shi haka ne zai yiwu to ta ina ka samu ilimin da ka fi shi kuma nashi ne ka karba amma a iya samun ɗaiɗaikun fahimta a karatun da ya koyar da kai ka fahimci daidai ya fahimci kuskure duk a samu irin waɗannan dalilan ne za mu karanta a cikin littafi insha Allah Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci هذا والله الموفق والهادي الى سواء السبيل سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم انصر دينك وكتابك وسنه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الموحدين اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير فان تيسير كل عسير عليك يسير اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلي اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم